zamani yaushe kayo zaka zo ne zamani ya shafi al'ummani taimaka wanda zai bisukuni adina mata na mayan Joyayi daga zangilla kan jurafa yi kuka min yi joyayi daga zangilla kan jurafa sarki Allah Allah kai mun jaida wa Hussein manzon Allah kai magai mun jaida wa Hussein Ali Maulaya haidar kai mun jaida wa Hussein kuka na yi joyayi daga zangilla kan jurafa yi kuka min yi joyayi daga zangilla kan jurafa ya Allah kuma ku yi mun jaida wa Hussein Rasulullahi kuma ku yi mun jaida wa Hussein ya Allah kuma ku yi mun jaida wa Hussein ya Allah ku mun jaida na joyayin gizan jurafa yi kuka min yi joyayi daga zangilla kan jurafa yi girjin mu wata bada hawayen mu wa Hussein yayi ne an yanka bajejin mu wa Hussein kuma an daure zuriya ta masoyin mu wa Hussein mata kalma ana kora ta cikin daji a yau jurafa yi kuka min yi joyayi daga zangilla kan jurafa wayo Allah wayo ahlul baiti wa Hussein wayo ku ne aka jago akan titi wa Hussein wace dan murna da kisan ku suke bati wa Hussein Allah kala an ji mai murna da walakanci akan jurafa yi kuka min yi joyayi daga zangilla kan jurafa da Allah Allah ka yi mai jaida wa Hussein manzon Allah kai maka yi mai jaida wa Hussein Ali Maulana kai maka yi mai jaida wa Hussein assalamu alaiki ya Zahra ya zauji Aliyu mai jarafa yi kuka min yi joyayi daga zangilla kan jarafa ya Allah kuma ku yi mai jaida wa Hussein Lillahi kuma ku yi mai jaida wa Hussein ya Allah kuma ku yi mai jaida wa Hussein ya Allah